Wanda rayuwar ma duniya, rayuwar nan sai a hankali wallahi, wata fasa ma dai. To ya za a yi? Yadda a rayuwa ta zo ai da haka za a karɓe ta. Dole haka zan ɗiba kai musu sarrafa. Ko maya ne za a yi dole dai da haka za su sarrafa. Ni kan dole dai. Kullum in na maka batun tafiya gona sai ka ce wanda aka ake ka lahira. Wa ka ƙauna ka kama hanyar gona. Saboda me? Abba? Ai wani nake hangowa a gonar namu ma. A ina ne kake hangowa wani? A inda za mu je din gashi can. A cikin gonar tafasar? A gonar tafasar tamu? Gashi can kuma. Kai! Kai! Ɗan waye baka tafasar nan kai? Waye ya baka tafasar nan? Wai da akan me ne ake haka? Yabanyatawa kake zagewa? Yabanya ka kuma? Ka duba yadda ka zage min kan tafasar. Tafasar? Tafasar. Tafasar? Nace tafasar. Tafasar ce yabanya? Ashe ba ka da hankali kai tafasar tawa in dasa tafasa ina renan daga nan hajjin dutsen nan. In ka taba min tafasa nan raɗe ka zan yi sai an ɗauke ka. Ina taɓa ganin bala'i irin wannan faɗa akan tafasa? Ai na fahimci baka san mutuncin ta bane tafasar. To ni da kake ta wannan zubar to mene mutuncin tafasar da ban sani ba. Ni iya mutuncin da na sani na zo ni ma da ke ba ni da hali na ɗiba na je a ɗan sarrafa. Kwanan nan na zagi buhun tafasan aka cire min tafasan nan. Yaban yadda na cire bara kawai tafasan nan kowane buhun ta ɗaya naira 80,000 ne. Aina? Ka zo ka kama zage min kan tafasa? Aina ne ake sayan tafasan ne ni? A kasuwa mana a cikin kowane buhun tafasa naira 70,000 75 haka ake sayar da tafasa. Ka zo ka kama zage min kan tafasa saboda baka san darajar tafasa ba. Baka san mutuncinta ba ko? Ba zan sake ka ba. Ka sake ni? Na ce ba zan sake ka ba. Dan na zo zan ɗebi tafasan na kai wa iyalai na su ci, yi ne nan kake abin nan? To wannan tafasa ba ta ci ba ne renonta nake yi. Yawwa renonta nake wannan tafasa ƴaƴanta nake rena. Da kake renon me za ka yi da ƴaƴan to? Ta za ka zo ka zage min kanta ta ci tana huda ka fara zage min ganyen tafasa. Ni ka sake ni kawai na je na kai wa iyalai na su samu abin da za su ɗan fararraka. Dan auta ka buge min shi. Abba. Umma mu kira hukuma su kama shi mu kai shi kotu. Amma bai kamata mu buge shi a gona ba. To wai me kuke nufi ne? Saboda baka san mutuncin tafasa ba. ‘Ya'yan nan na tafasa da nake kallo, ka gan su nan? Bare ‘ya'yan nan 80,075 haka na rika sai da su, kowane buhu. Haka kuma ganyen nan idan na zage shi na kai cikin kasuwa, wawasa ake yi. Sannan ka zo ka zage min kan tafasa, ina renon tafasa na. Ka zo ka zazzage min kanta. Ai ka ga baka mutunta min ba kenan. Ba mutunci a cikin lamarin nan. Ye? Haka kawai. To ai ban san haka abin yake ba, amma dan Allah ka yi haƙuri. Ai ban san yanayin yunwa da ake ciki ne, da yanayin wahalar da ake ciki, ni ma yasa na zo na ɗiba. Amma dan Allah ka yi haƙuri, ban san abin ya kai haka ba. Daraja ce da ita. Ka yi haƙuri, ban san abin ya kai haka ba. Daraja ce da ita. Hakan ba za a ƙara ba, ni ma ban san ta kai haka ba. Dan auta ba shi buhunsa. Karbi. To tsallaka iyakan gonan nan ta inda ka shigo. Na gode. Tsallaka. Na gode. Maza ka tsallaka. Ina sake ganin ka nan kuma zan zuga ma rashin albarka. Kai kuma mu tafi iyaka can mu je mu kamo noma. Maza. Iya shegen banda.